Jama'a masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A cikin shirin namu za mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda wasu tsofaffin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kawo wa shugaban nasu ɗauki kan tsaron da ake da shi da sojoji suka yi. Idan ba a manta ba, a shekarar 2023 sojoji ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani suka sanar da hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A wancan lokaci sojojin sun bayyana cewa matsalolin da suka danganci tsaro da lafiya da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa shine dalilin da ya sa suka hamɓarar da gwamnatin tashi. Ana wannan tuni a lokacin ƙungiyar ECOWAS ta yi gargaɗi ga sojojin da ke mulki a ƙasar da su gaggauta mayar da shi hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum zuwa kan kujerarsa, inda sojojin suka yi kunnen uwar shegu da ƙungiyar. A dai wancan lokacin ana ci gaba dai da kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ECOWAS da mahukuntan jamhuriyar Nijar, wanda ya kai har Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun buƙaci da a kai zuciya nesa. A wancan lokaci ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarni na aikewa da dakarun soji zuwa jamhuriyar Nijar domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda wasu daga cikin ƙawayen jamhuriyar Nijar suka yi Allah wadai da matakin da ECOWAS ɗin ke shirin ɗauka na tura dakarun wanzar da zaman lafiya domin mayar da gwamnati a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen shirin namu kenan.